Assalamu alaikum mai sauraro. Barkanka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda ka ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya cire birnin tarayya Abuja daga tsarin asusun ajiya na bai ɗaya TAS. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗaura. An ɗauki matakin ne da nufin bayar da dama wajen bunƙasa ci gaban birnin ƙarƙashin jagorancin Ministan Abuja Nyesom Wike, domin ba shi ƙarin iko kan kuɗaɗen da birnin ke tarawa. Ministan Abuja Nyesom Wike ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi a taron manema labarai da ya gudanar ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja. Asusun ajiya na bai ɗaya (TAS) tsari ne da gwamnatin tarayya ta buɗe shi tun a 2025 da nufin sanya duka kuɗaɗen shiga da gwamnatin ke samu a cikinsa domin tabbatar da gaskiya bin diddigin kuɗaɗen gwamnati.